Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalugudan mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalugudan mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Dan mutan gari ba za su yana kama, komai ubangiji zai maka dan ka tabbata ba zai gora maka ba. Su ko mutan gari sa baka yau a gobe kuma ba za su iya baka ba. Allah ka ba mu dan manzan nan da kaiwa baiwa, ka saka shi a gaba ba za mu ki mu bisa ba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalugudan mutan gida. Waza ya kore gewa in ta shigo gari ba za a yi mata ba. Kun san kwata wuce kura ko da ka riga ba a je gabanta ba. Kura kwata fa karfin karnai na tabbata ba sa afka mata ba. Hajiya Faridatu Barau kin zamto sarari, kara da duk gudun doki ko ba haka ba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalugudan mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Mai gaskiya kamar littafi cikin mutane ba a yau kamar ki ba. Dan gaskiyar ki ce ta saka yau mutan gari ke cewa kin ci gaba. Turmin tsakar gida shalugudan masa da mu ba za mu bar ki ba. Hajiya Faridatu Barau kin zama garkuwan talakawan cikin gari har kauye an ci gaba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalugudan mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Bango majinginar al'umma uwar marayu kowa ke ta fada, domin Nura Khalil na ta yaban halinki kuma ya ce baki yin fada. Da baki mun shige kewarki da kin ka dawo murna muna kiɗa. Mun gode rabbi Allah da ya ba muke a yau kika zama na ja gaba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalugudan mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Gaskiya nagartar namiji ake fada Nura Khalil jarumi. Angon Faridatu Barau baba ga tarik an gaishe da jarumi. Baba ga fara'an Nura Khalil malami ga ka a daina zulumi. Ta so ka ja gaba mu kuma mu bi ka baya dan mun dauke ka jarumi. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalugudan mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Me gargare karaya karfi ya kara zamba, dan Khalil jarumi ga ka ba ma ji babu ba. Kullum yana ta kyauta tamkar giragizai, rowa kwana sani bata zamto halinsa ba. Ta kawar ka lafiya Nura Khalil arziki, angon Faridatu Barau ba a yau kamar ka ba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalugudan mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Albarkacin iyaye sunan kike ta haskawa, kuma mutan gari na murna kin ci gaba. Kin zama garkuwan talakawan jihar Katsina, na ji mutan gari suna ba za mu daina san ki ba. Allah ya kare mamar kowa uwar marayu, Katsinan duk gwaba ma daukowa mu bar ki ba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida shalugudan mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa,
Hajiya Faridatu Barau matar Nura Khalil ya ba zan yabe ta ba. A gare ni kin yi komai kin zama farar uwa mama ba za ni barki ba. Allah ya kara girma mama gafara an ga Tarik a can gaba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida, shalugudun mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida, shalugudun mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba za a yi kamar ki ba. Hajiya Faridatu Barau filin tsakar gida, turmin tsakar gida, shalugudun mutan gida. An gaida ke uwa ta marayu farar uwa, a gidan Nura Khalil ba